Yahaya bawa untuk na baki amana ta kina cikin raina. na baka amana ta kana cikin raina. Na cika burina inda kina cikin raina. Na baki amana ta ki faɗa min ba za ki canza ba. Na cika burina inda kana cikin raina. Na baka amana ta ka faɗa min ba za ka canza ba. Na cika burina shi so farin cikin rai ne. Inda kina so na ki faɗa mini so alkhairi ne. Na so ki kamar raina idanuwa na sun min zane. Kullum burina na ganki ne gefe na zaune. Shi so sirri ne sannan alkhairi ne. Ni in har ba ke a duniya ba zan zauna ba. Soja ne san ba zan iya yi maka fushi ba. Na baka amana ta so ban ɗauke shi da wasa ba. Nurul kalbi na kamar ka gayo san ban gani ba. Ina son ka cikin rai ne ba za mu zauna ne. Ni in har ga ka idanuwa ba za su kulle ba. Shiri soyayya zan zauna da ke dai. Kaf a cikin 'yan mata ke na gani kin yi minni daidai. Ya mai kyan fuska ki huta hubbi na kin jike dai. Na saki cikin raina kula ni muradi na kin yi daidai. Sun ki muradi ne sannan tasiri ne. Ni in har ga ki idanuwa ba za su kulle ba. Ciki na gidanka na kwana, na kira ka sweetie na ce maka baby na. Inda akwai raina soyayya ba za ta kare ba. Cika burina inda kina cikin raina. Na baki amana ta ki faɗa min ba za ki canza ba.